Hausawa suka ce ƙarshen tika-tiki tik, duk abin da ya farko zai ƙarshe. A yau ne babbar kotu da take zamanta, wato kotu ta 25 da take garin Abuja, ƙarƙashin alƙali Justice Haliru, ta yankewa wannan matashiyar wacce ake kira da Maryam sanda hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sakamakon kotun ta ce ta same ta da laifi dumu-dumu, wanda ya nuna cewar ita ce ta hallaka mijinta Bilyaminu Bello, wanda yake ɗa ne ga tsohon shugaban PDP a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Justice Haliru, lokacin da yake bayyana wannan hukunci nasa a yau da sanyin safiya, ya ce an tabbatar da cewar babu wani mutum a cikin wannan gida lokacin da ya kasance wannan lamari ya faru daga Maryam sai shi Bilyaminu, wanda ya rasa ransa ta hanyar caka masa wuƙa da kuma sauran abubuwa da suka faru. Sannan kotun ta yi la'akari da abubuwa da dama wanda ta zayyano, wanda ya tabbatar da cewar Maryam an tabbatar da cewa ita ce ta kashe Bilyaminu, inda kuma alƙalin ya tabbatar da wannan hukunci na kisa akan ita Maryam sanda. Abin duba a nan shine duk tsawon lokaci da aka ɗauka ana ta bibiyar wannan shari'a, ana ta bi abubuwa a hankali ne domin a bankaɗo wasu dalilai da za su tabbatar da cewar an yi hukunci da hujja, saboda duk lokacin da aka ce ita shari'a ta shafi hukunci na kisa, za a bi abu a hankali ne, saboda shari'a ce mai haɗari wacce take da amfani da wanda za a yanke hukunci da ya shafi rai. To dole ba za a ɗauke ta a sauƙi ba, sai an bi abu a hankali. Na san mutane masu bibiyar wannan shari'a za su yi ta cewa to ma ko an yi shiru da shari'ar ne, ko kuma a'a abin ba zai yiwu ba, ko kuma a'a wani siddabaru ko ƙulle-ƙulle ake shiryawa gama da shari'a. To yau dai shari'a ta riga ta ƙare, inda aka yankewa ita Maryam sanda wannan hukunci na kisa, kuma ya rage nata ta ɗaukaka ƙara ko kuma ta karɓi wannan hukunci ya rage nata. Kuma mun riga mun sani, kuma inda addininmu ya nuna mana cewar abin nan dai tunda ya riga ya faru, duk ma wanda ya yi, ko ka karɓi hukuncin nan a duniya ko kar ka karɓe shi, akwai ranar da baka isa ka zo ka ce ba kai ne ka yi ba, ko kuma a'a baka isa ka zo ka ce za ka guje wa hukuncin Allah ba, in ma ka guje wa hukuncin duniya. Daga nan muke ƙara jinjina da ita wannan kotu, ƙarƙashin shi wannan kotu ta 25 take zamanta a garin Abuja, ƙarƙashin mai shari'a Justice Haliru, wanda ya namijin ƙoƙari wajen bankaɗo abubuwa da hujjoji da dama, wanda ya bayyana wajen yin wannan hukunci, kuma ya yi ta maza duk da ƙalubale da yake fuskanta da sauran abubuwa da aka yi ta yi gurin nusasshe shi a kan wannan shari'a, amma ya mutsike idansa ya kuma yanke wannan hukunci, inda aka yankewa ita Maryam sanda hukuncin kisa, kuma ya ce a rataye ta har sai ta mutu ta bar duniya, kamar inda ta kashe mijinta, kuma shi ma yanzu gashi ya doshi kimanin shekara har da wani abu da rasuwa. So a nan dai za mu ce to wannan lamari ya riga ya ƙare, kuma a nan muka kawo muku ƙarshen wannan rahoto da muke kawo muku na game da maganar ita wannan kes na Maryam sanda da mijinta Bilyaminu Bello. Kuma muna fata wannan zai zama izina ga sauran mutane masu shirin irin wannan ɗaukan abu na zuciya, su saka shi ya sa su aiwatar da wani abu wanda zai zamto cewar ba alheri ne ba ga shi ga kuma al'umma. Sannan kuma shauran mutane ya kamata su ɗauki darasi da dama akan abubuwa da suka faru, tun daga labarin da aka bayar na shi haɗuwarsa da Bilyaminu, haɗuwarsa da ita Maryam, da kuma yanda rayuwarsa ta kasance, da inda zaman aurensa ya kasance, da inda abubuwa suka faru, da ya kamata maza su ɗauki darasi, mata su ma su ɗauki darasi.
da fatan Allah zai sa mu gane kuma mu gyara. Allah ya sa wannan hukuncin ya zama alkhairi ga ita Maryam. Amin. Yankewa Maryam sanda hukuncin kisa bayan samun ta da laifin kashe mijinta. Alkali Yusuf Halilu ne ya yanke wannan hukuncin bayan an shafa fiye da shekara 2 ana shari'ar, wadda kuma ta ja hankulan 'yan Najeriya saboda yadda lamarin ya auku. A zaman kotun na yau, alkalin ya shafa kusan sa'a 2 yana karanta hukuncinsa, kuma ya yi cikakken bayani akan dukkan abubuwa da shaidun da suka bayyana a gaban kotun, inda akai-akai ya rika nuna cewa wadda ake tuhumar za ta fuskanci hukunci mai tsanani. Hakan kuwa ta kasance, domin a ƙarshe ya samu Maryam sanda da laifin kashe mijin nata, kuma ya yanke mata hukuncin ita ma a kashe ta hanyar ratayewa. Ma alƙalin ya bayyana cewa Maryam sanda tana da damar ɗaukar ƙara har zuwa kotun koli ta Najeriya, amma gabanin haka ya umarci da a tsare ta gidan kurkuku na garin Suleja. A bayyane take cewa lauyoyin Maryam sanda sun girgiza matuƙa, kuma a dalilin haka sun ki tattaunawa da manema labarai. Amma Fidelis Ugogbe, wanda ke jagorantar tawagar lauyoyin suka shigar da ƙara, ya ce suna murna da wannan hukuncin. Nauyi ne da ya rataya akan 'yan sanda da gwamnati na su tabbatar da cewar an ɗauki fansar kisan da aka yi wa wannan bawan Allah, kuma abin da ya faru kenan a ranar yau. Don haka mun yi na'am da wannan hukunci. Matsala dai ta kunno kai ne tsakanin ma'auratan biyu, Maryam sanda da mijinta Bilaminu Bello, a cikin watan Nuwambar 2017 bayan ta tsare mai gidan nata a gidansu tana tuhumarsa da cin amananta bayan ta ce ta ga hotunan wata mata cikin wayarsa ta hannu. Amma duk da cewa 'yan uwa da abokan ma'auratan sun sasanta su, sai da wata fitinar ta kunno kai daga baya wadda ta yi sanadiyar mutuwar Bilyaminu bayan da Maryam sanda ta daba masa wuka a kirji, kamar yadda hukuncin kotun na yau ya bayyana. Daga nan ne 'yan sanda suka kama Maryam sanda kuma suka gurfanar da ita a kotu. Sani Aliyu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.